Abokina, me ke faruwa ne safiya ta musu. Abokina ya fi ni. Wallahi lafiya lau. Ai gaba ɗaya ni yana ke duniyan nan ba wanda kai ni matsala. Ko abokina ni yanzu inda zan gaya ma abokin da kuma wallahi ba a ganni nan na ɗaya an kore ni daga wurin aiki. Na biyu an dawo min da lefina gidan budurwana. Sannan na uku ba mahaifina ya ce in ban mai gida. Sannan na hudu na je na yi wanki zan tattara kaya na wuce Lagos Barawo ya kwashi. Gaba ɗaya. To ni yanzu ya kike so. Ina ta fiye ni damuwa dama dama. Ni ma ni nan da ganni nan na rasa ni ke mun da na rasa gaba ɗaya ni nan. Ai sai na ji ni gaba ɗaya ma ba ni da. Ni yanzu kuma da yanda za a yi mu je ni a san yanda za mu je ko gajeren wando da mu je ko dan abun da samu